Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau. Za mu tashi a wannan littafin koyon karatu, littafi na 1, sabon tsari don makarantun firamare. So yau za mu karanta littafi na 1. Darasi na 1. Manyan baƙaƙen wasullan Hausa. Yau kwanan wata 19 ga watan 11 shekara ta 2020. Manyan baƙaƙe da wasullan Hausa. A, ba, ɓa, ca, da, ɗa, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, ƙa, la, ma, na, o, ra, sa, ta, u, wa, ya, za. Fya, gwa, gya, ƙwa, ƙya, ƙwa, ƙya, sha, tsa. Waɗannan su ne manyan haruffan Hausa da wasulla a haɗe. Waɗannan su ne manyan haruffan Hausa da wasulla a haɗe. Ƙananan baƙaƙen Hausa su ne a, ba, ɓa, ca, da, ɗa, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, ƙa, la, ma, na, o, ra, sa, ta, u, wa, ya, za. Fya, gwa, gya, ƙwa, ƙya, ƙwa, ƙya, sha, tsa. Waɗannan su ne ƙananan haruffan Hausa da wasulla a haɗe. Waɗannan su ne ƙananan haruffan Hausa da wasulla a haɗe. Waɗannan haruffan da su ne ake amfani a gina kalma ta hanyar haɗa baƙi da wasali. Waɗannan haruffan da su ne ake amfani a gina kalma ta hanyar haɗa baƙi da wasali. Wasullan da aka fi sani guda 5 ne, manya da ƙanana kamar haka. Manyan wasali: a, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Ƙananan wasali: a, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Muna da rabin wasali kamar haka: ya, wa, ya, wa. Ana amfani da waɗannan wasula a wajen gina kalma. Dole ne a yi ɗauri da su ko su zo a farkon kalma. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku kasance da wannan sabon tasha namu na Zee-Baffa TV. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.